kuma raba da zuwa Hausa Productive. Burinmu shine mu tunasar da ku abubuwan da baku sani ba ko kuka manta. In baku danna subscribe ba, to tabbas an bar ku a baya. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Kusan kashi 71 cikin 100 na duniya duk ruwa ne. Wannan yana nuna cewa tabbas akwai masu rai a cikin ruwa. Idan yanzu ka fara shigowa wannan channel ɗin, kada ka manta ka yi subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Rayuwar dabbobin ƙarƙashin ruwa. Idan aka kasa duniya gida 4, kashi 3 daga cikin kashi 4 nan duk ruwa ne. Wannan yana nuna cewa akwai halittu masu yawan gaske a cikin ruwa. A iya wanda masu bincike suka tabbatar, akwai kimanin dabbobi iri-iri har guda 200,000. Sannan kuma ana tunanin za a iya samun wasu kamar miliyan 2 idan aka ci gaba da bincike. Su waɗannan dabbobin suna yin numfashi kamar yadda mutane suke yi, amma su ba ta hanci suke yi ba. Yawancinsu suna yi ne daga fatar jikinsu. Sannan akwai ‘yan ƙanana wanda ido ma ba zai iya gani ba, akwai kuma manya wanda kuma sun wuce yadda mutum yake tunani. Idan baka danna subscribe ba, ka danna, kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun kyawawan bidiyo irin waɗannan. Mun gode. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.